Hello. Lafiya kalau wallahi ina ji. To Dauda ka huta rarara. Ya bude tijan kariu da 50-50. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya kara arzikinsa kuma Allah ya kara masa ilimi da imani. Nagode kwarai da gaske. A can nan zan karba. Allahu akbar, amma ya taimaki rayuwar mu wallahi tallahi. Kai mun gode wallahi tallahi. Ai da haka ake samun dattijai a cikin Kannywood masu mutunci da suka samu darajar na gaba. To da harkar nan ba za ta tabarbare ba. Amma mun gode Allah ya saka masa da alkhairi. Allah kuma ya kula da iyalansa kuma Allah ya kula da rayuwarsa. Nagode kwarai da gaske. Madalla. Madalla. Malam Kanu. Malam Kanu. Salamu alaikum. Lafiya da kana ta godiya? Abin alkhairi ne fa. Godiya ne. Wannan ban Allah ne. Wa kenan? Dauda ka hutu raran waka na Afirka gaba daya. Gabaki ɗaya mu wajen mu 100 ya bi mu da 50-50 kowa. Allah wallahi yace kowa zai ga kayan azumi. Damuna mai bai ko yanzu haka kayan azumi raba babun 50,000 nan. Ina ruwansa? Wai tsan tambaye ka. Wai shi raran nan boss ne ko actor? Shi farara ba faɗan fim bane. Ba actor bane ba boss bane. Ya yadda dai zai mutu kuma ya yadda zai rayu. Ya yadda kuma in ya samu ibayar saboda Allah ne yace ai kyauta ai sadaka. Wai ba mawaki bane. Ai na ga shawaran mawakan ai ba haka suke ba baya tsoron ya taloce ne. Mawaki wiwi kiwa. To mawaki ne akan gaskiya. To ai kuma na ga shawaran mawakan ba haka suke ba. To sai ai shi baya bangaren yan riya. Shi a bangare yake na a gina a ci. Ka gane? To Allah saka masa da alkhairi. Haba malam. To yanzu Kanu yanzu inda a ce ana haka fi billahi a wannan masana'antar ina wani zai rena. Da na ƙasa zai daraja na sama da shi na sama zai daraja na ƙasa. Amma yanzu din rayuwar ta masana'antar nan tamu rayuwar kashin dankali. To yanzu bari in ga ma. Manyan su ne akan yara. Ni jin kunne na ji ba Allah nan yana magana nan. Ni jin kunne na ji rara yana magana. Allah sa taimakon sai game amma. Ice banda wannan kyauta da yi. Zai tattara tsofaffin duk da ya san yan masana'antar nan ta Kannywood ne. Tsufa ya kama su. Zai tattara sun Allah da yace zai ba su jari kowa ya je dogara da kansa ya ciyar da iyalansa. Wannan magana yayi ta a kunne na ji ta nace Allah ya saka maka da alheri. Allah sa mu ma yaran Kaɗan ga aikinka. Allah sa mu ma yaran kula da mu ya ba mu. Mutumin da yake kyautar gida, yake kyautar mota, yake kyautar babur. Haba mana. To Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah ya riko da hannayensa. Ubangiji Allah ya kula da shi yanda yake kula da mu, yake kula da masana'antar nan. Ubangiji Allah ya kula da shi. Kaga ni cewa ma jirgin sama zai siya mu. Zai iya siya kawai da in ya baka kai ne zaka mutu. Zai iya baka amma in ya baka zaka iya mutuwa. Saboda abin da yan uwa ne za su kai. Allah wallahi. Kana da yan uba a rayuwarka. Kai shi ka hutun aji. Ka san ka hutu kaftin da aka kirkiri ka hutu ba a zalimi. Babu. A tarihin ka hutu. Akuya ma ita bismillah take cin duka. Kaga gari kuma ga su da ilimin Muhammadiya. Gari mai tsarki. A'a ka hutu ba jahili. Ai sun yadda da Qur'ani fiye da boko. To haka suke. Shi yasa kaga a daura ma an ka kirkiro misali ka dauki tarihin ka tana. Su suke da Buhari, su suke da Masari, su suke da manya su kyari. Malam Allah ya samu gama lafiya. Amin saboda manzon Allah. Allah ya ji kan mahaifansa. Allah kuma ya kula da iyalansa. Nagode sosai wallahi. Nagode. Wannan ba Allah ka taimake ni wallahi tallahi. Ka taimake rayuwar mu kuma Allah ya dada taimakar ka. Ba za ka taba taɗiya ba saboda taimakon da kake ka san Allah ka san Annabi. Hadisi ne akan ka ingantacce ba wai boko ba. Allah wallahi haka muke so mu ga mutun ya rike Qur'ani.